sai dai kawai shi daga hannun ɗaya ne daga shi ladduban addu'a. Addu'an da aka yi ta da dagaggen hannu ya fi wacce aka yi ta babu dagaggen hannu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana karfafan daga hannu in za a yi addu'a. Ya muddi yadayhi ila samai yaqulu ya rabbi ya rabb wa dhakara rajulan yuti ila safara ash'atha aghbara ya muddi yadayhi yana daga hannunsa zuwa ila sama. Kuma ubangiji yana jin kunyar bawa ya daga hannunsa ya roke shi kuma ya zanto cewa ba a bashi komai ba masa bukata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani ruwaya wata ruwaya yake cewa ba wani bawan da zai daga hannu ya roki Allah sai an bashi ɗaya daga cikin abubuwa guda 4. Ko dai a biya masa bukatarsa abin da ya roka a bashi ko kuma a bashi sama da abin da ya roka. Allah kenan karimi kenan. Ko kuma a jinkirta masa cewa yanzu ba shi ne lokacin da ya kamata ya ci gajiyar wannan abu da roƙa ba sai wani lokaci. Ko kuma isa irin ta Allah ce za a baka amma ba yanzu ba. Ko kuma a ce duk ba haka za a maka ba. Za a tunkuɗe maka wani bala'in da ya niyyar samun ka. So in dai bawa zai daga hannu to bai tafi haka kawai. Ko akwai bai da baka daga kashe Allahumma rabbas samawati wal ard kawai fadin haka ka kira ka yi wa Allah kirari zaka samu lada gaskiya saboda kai zikiri sosai shi yasa zaga saboda muhimmancin addu'a duk gabobin ibadojin nan sallah ne azumi ne aikin haji ne cike suke da addu'a ko ina cikin addu'a addu'a wa mukhul ibada dalakin ibada gaskiya kawai karin bayani da zan yi da cewa ba a tambaya ba yanda ake daga hannu in zai addu'a da yawa suna kurakure domin yadda ake daga hannu in zai addu'a ana Usman na zamanin mun taɓa faɗa cikin wannan shiri kamar da ibnu Rajab in ke son in ce ya ambata a cikin littafin sa Fathul Bari sharhin Bukhari yana da sharhin Bukhari bayan na Ibn Hajar ya ambata cewa siffar daga hannu ita ce mutum kuma ya kawo asar da yawa daga sahabban manzo Allah sallama cewa yadda ake daga hannu shine wato kamar mutum zai karɓi kaɓaki kamar mutum zai karɓi ƙwarya haka ya sanya tafukan hannunsa na cikin tafukan hannunsa suna kallon sama yayin da tafukan bayan hannunsa kuma yana kallon ƙasa amma an kai haka kamar za ka zunguri sama ka yi zamto tafukan hannunka suna kallon fuskarka bayan hannunka kuma yana kallon gabanka to ai ba wanda za ka karɓi wani abu a gurinsa da wannan tsarin neman karɓa kake so in za ka karɓa haka yi abin da fa Allah ke so shine ya ganga kana roƙo kowa ga kana kaka an san wani abu ka roƙa wannan kaskancin da ka shiga